mu tsaya tsab mai karatun tanatsu mu al'ummar jihar Kano musamman ma masu karamin karfi irina. A tsawon shekara 8 da aka yi ana yi wa Kanawa mulkin kama karya sun kasa ba wa yaran mu ilimin ingantacce. Asibitotuwan mu babu magani babu ma'aikata. Sun lalata harkar noma kasuwanci a Kano ko sun rugurguza shi. Duk sun yi wattanda da hanyoyin ruwa da hanyoyin wucewa ga 'yan lelansu. Sun tsindima matasan mu cikin jagaliyar siyasa da shaye-shaye ba sana'a ba aikin yi ballantana misaran za su zama manyan gobe abin alfaharin mu. To masu aikin yin maka tambaye su irin askin da aka dinga yi musu duk wata akan haƙƙinsu ko tausayi babu. 'Yan fansho ma haka suka sa gatari suka dinga musu bata girbo akan haƙƙin da ake basu duk wata. Sun bar mutanen karkara cikin kunci da uba na rashin hanyoyi da titi. Batun ruwan sha a Kano ko sai dai mu gani a makwabta. Al'ummar jihar Kano ya kamata mu fito mu da fifi ranar zaɓe mu wa mutanen nan hisabi mu basu sakamakon su a hannun hagu ko mu fito mu zaɓi jam'iyyar NNPP mai alamar kwandon daɗi, jam'iyyar Baba Kwankwaso, jam'iyyar Abba Gida Gida. Wannan saƙo ne daga bakin jagora Auwal Muktar Bichi mai Royal.